amarya. Yawwa to gari ya waye fa. Da mu je mu nemo na abu tabawa. Da Allah ki kwashe kayan nan. Da Allah ki kwashe su, da Allah karanta kudin da su. Yawwa. Za a kwashe gida a dawo lafiya. Allah ya tsare mu. Ai wa mu yan tsarabe na da dan gwaiba su kankana. Mai gida a dan siyo mana su tsaraban nan. Wannan bai huje ba. Nan ma bai huje ba. Nan ma bai huje ba. Bai huje ba. Wannan ma bai huje ba. Ke, ban kuɗi na. Kuɗi mai gida? Ban kuɗi na. Wani kuɗi ka bani ajiya mai gida? Dole ka ce mai gida Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye a yau matsara ba so ban goyi da kankana. Dole ki faɗi haka. Ki ta kin gama kwashe mu kuɗi na a cikin ajihu. Ba ni kuɗi na. Ban kuɗi na. Wani kuɗi? Zan maki rashin mutunci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan. Mai gida daga magana daga adawa lafiya shikenan sai ka ce na ɗaukan maka kuɗi mai gida saboda Allah. Na rada da Allah cikin bar gidan nan. Sai kin bar gidan nan. Dan ba zai yi zo da gidan nan. Mai gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kawo wannan magana kuma na cewa in tafi in bar gida fi sabilillahi daga magana adawa lafiya. La ilaha illallah jama'a ku taimaka mini mai gida zai kore ni. Ki bar gidan nan. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri dan Allah. Na tuba. Ke san Allah cin toki a gidan nan ya kare. Me nayi mai gida? Ki san Mai gida ka yi haƙuri mai gida na tuba ba zai. Assalamu alaikum. Me yake faruwa na gidan? Malam Tanko. Da Allah ka. Malam Tanko me yake faruwa gidan haka? Ina gida ina ta jan hayaniya, Sai wani abu yake faruwa. Sai yi mushi. Malam Tanko me yake faruwa gidan? Sata ke mu. Sata? Kuma yau ta gidan nan. A'a dan Allah ya haƙuri. Ka san mata ne haƙuri. Ai haƙuri. Ki dana mana kuka. Kan halinsa na mata. Ai haƙuri. Ne da haƙuri. Kina ji? Sa ki abbe ki zo ki kwashe kayan. Malam Tanko ina ba ka haƙuri. Kai haƙuri. Na sake ki. Kai haƙuri Malam Tanko. Sai kai ta Malam Tanko. Saki uku. Malam Tanko kai haka Malam Tanko. Kai haƙuri. Malam Tanko kai haƙuri. A tafi. Kai haƙuri Malam Tanko. Kai. Haba Malam Tanko. Kutumar ubanka. Wa ba ka izinin shigowa gidana? Kan matsalar da take ciki. Yasa na ce. Matsalar kace? Kai makoci na ne bari in zo in ji abin da ake yi gidan. Kace ni zaka ke zama a kofar gida kana rika tarbi kace mu dace kana kofar gida to menene? Ai hakuri dan Allah ka dawo da matar. Ka bi ta in zaka kake. To shikenan ni dai na ce ka dawo da matar. To shikenan zaka je kenan. Ke shikenan. Zaka je kenan. To ke he na zo. Yawwa he na zo. Ba za ka